Karatun littafin Sarkin Sarakai kashi na 1, wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta. Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto, da fatan za ku yi sauraro lafiya. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda sarki da Haluf suka fito daga cikin gida. Sarki ya hau taguwa, shi ko bawa Haluf ya hau doki. Ba tare da ɓata lokaci ba suka kama hanya suka bar cikin birnin Misra. A wannan lokaci kuwa rana na dab da faduwa domin gari ya soma duhu. Haka dai sarki da bawa Haluf suka ci gaba da tafiya har suka nausa cikin dokar daji. Yanzu kuma za mu ɗaura. Ba su gushe ba suna tafiya har sai da suka ga duhu ya yi sosai, sannan suka yada zango a bakin wata bishiyar dabino. Cikin gaggawa bawa Haluf ya kafa wa sarki tanti, sannan ya yi masa shimfiɗa a cikin tantin, ya kunna masa fitila. Ko da gama wannan shiri sai ya miƙe tsaye da nufin ya fita daga cikin tantin. Sarki Sahibul Hairi ya kira sunansa yana mai cewa, "Ina za ka ya Haluf?" Bawa Haluf ya ce, "Ya shugabana, ai zan fita wajen tantin nan ne na tsaya don na tabbatar da tsaro kada wani mugun abu ya sumame mu." Ko da sarki ya ji haka sai ya yi murmushi ya ce, "Ya kai Haluf, ka sani cewa muddin kana tare da ni babu wani abu mai rai da ya isa ya cutar da kai. Abin da nake so da kai shine ka kwance guzurinmu, ka ɗauko abinci mu ci tare." Cikin tsananin mamaki bawa Haluf ya dubi sarki Sahibul Hairi ya ce, "Haba ranka ya daɗe, ina ni ina cin abinci tare da kai? Ai fiye da shekaru 10 baya ma sa'ad da na fara yi maka bauta ban taɓa samun kusanci da kai ba kamar yanzu." Sarki Sahibul Hairi ya murmushi a karo na biyu ya ce, "Ya kai Haluf, ka sani cewa wannan tafiya da ka samu ikon yi tare da ni ba karamar matsayi ta janyo maka ba, don haka ina so ka janye dukkanin wani hijabi da ke tsakaninmu na bawa da mai gidansa. Ka ɗauka cewa tare da abokinka ne, in kuwa ka saɓawa hakan zan umarce ka daga koma birnin Misra, in ya so na yi tafiya ta ni kaɗai." Ko da jin haka sai bawa Haluf ya natsu cikin hanzari, ya buɗe kuzuri, ya fidda abinci, ya zuba a faranti, sannan ya ɗauko salkar ruwa ya tsiyaya a cikin kofi guda ya ajiye a gaban sarki. Sarki Sahibul Hairi ya nannaɗa hannun rigarsa, sannan Haluf ya zuba masa ruwa ya wanke hannu. Gama wanke hannun ke da wuya sai sarki ya karɓi salkar ruwan, ya umarci Haluf da ya tara hannayensa, shi ma ya zuba masa ruwa ya wanke. Cikin matuƙar mamaki Haluf ya noke kamar ba zai bi umarni ba, amma da ya ga sarki ya murtake fuska sai ya bi umarnin da gaggawa. Nan dai suka kama cin abinci tare, suna nishaɗi tamkar aboki da aboki. Har ma sarki na zaƙulo wasu labarai yana baiwa Haluf na ban dariya. Shi kansa Haluf bai san sa'ad da ya saki jikinsa ya yi ta ƙyalƙyalawa ba. Ba su gushe ba suna wannan nishaɗi ba har dare ya fara tsalawa. A sannan ne sarki ya gishingida bisa shimfiɗa. Nan da nan kuwa barci ya sace shi. Sa'ad da bawa Haluf ya ga sarki Sahibul Hairi ya yi barci, sai ya miƙe tsam ya fita wajen tantin ya tsaya. Ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, bai ga komai ba, kuma bai ji motsin komai ba face kukan tsuntsaye, sai kuma wata irin iska mai ƙarfi da sanyi ke kaɗawa. Ko da Haluf ya ji sanyi ya yi masa yawa sai ya haɗa wuta a bakin tantin ya zauna yana jin ɗumi. Jim kaɗan da faruwar haka sai shi ma ya fara gyangyaɗi. Yana jin wannan hali ne waɗannan gabza-gabzan mutane suka fara ketowa ta cikin duhun dare daga cikin bishiyoyi suka durfafo wannan tenti na sarki Sahibul Hairi. Su dai waɗannan mutane sun kasance ƙarti majiya ƙarfi, adadinsu ya kai 1000. Dukkaninsu sanye suke da walƙin fata, kuma damatsansu cike suke da gurayen tsafi. Kowannensu na ɗauke da muggan makaman yaƙi, kuma ya murtuke fuska da jan shuni. Kai waɗannan mutane dai matuƙar kwarjini da ban tsoro suke, don ko a mafarki mutum ya gansu sau ɗaya har abada ba zai daina tunawa da su ba. Sa'ad da mutanen suka iso dab da bawa Haluf, wanda ke ta sharar bacci bai san abin da ke faruwa ba, da zuwansu sai babbansu ya dubi mutum 3 ya yi musu inkiya da su duba cikin tantin. Nan take kuwa mutum 3 suka shiga cikin tantin, sai gashi sun fito ɗauke da sarki Sahibul Hairi a kan shimfiɗarsa yana ta share barci. Shi ma bai san cewa an fito da shi daga cikin tantin ba. Al'amarin da ya baiwa shugaban mutanen dariya kenan. Ya ta karkare ya saki mahaukaciyar dariya mai kama da kukan jaki. Ƙarfin dariyar ne ya farkar da sarki Sahibul Hairi da bawa Haluf daga barci. Ko da Haluf ya arba da waɗannan ƙarti ababen tsoro, sai ya firgice ya yunkura da nufin ya ruga da gudu. Shugaban ƙartin ya daka wa bawa Haluf tsawa ya ce, "Tsaya nan inda kake, ko yanzu nan takobina ta sha jininka." Jin wannan batu ne
ya sa Halub ya daɗa ruɗewa ya faɗa ƙasa yana makarkata, bai san sa'ad da ya saki fitsari a wando ba. Shi kuwa sarki Sahibul Khairi ko da ya farka ya buɗe idanunsa ya ga waɗannan zakakuran ƙarti, sai ya ƙare masa kallo, ya kwanta yana mai lumshe idanu da nufin ya ci gaba da barcinsa tamkar bai san da tsayuwar ƙartin ba. Al'amarin da ya baiwa shugaban ƙartin mamaki kenan, kuma ya fusata shi. Kawai ya sake dakawa sarki Sahibul Khairi tsawa, ya ce, kai waye da har za ka buɗe idanu ka gamu amma baka tsorata ba? Na rantse da darajar wannan sana'a tamu ta fashi, yau shekara 20 kenan muna wannan aiki, amma ba mu taɓa haɗuwa da wani mahaluki ba face ya razana da ganinmu. Kai kuwa gashi har makwanciya kake a gabanmu da nufin yin bacci. Sa'ad da sarki Sahibul Khairi ya ji wannan batu, sai ya miƙe zaune ya fuskanci shugaban 'yan fashin, ya ce, ya ku waɗannan ƙartin banza masu sana'ar banza, ku sani cewa ba za ku san ko mu suwaye ba face kun ci gaba da hana mu yin barcinmu. Ko da gama faɗan haka sai sarki ya koma ya kwanta, ya sake lamshe idanu cikin tsananin fushi da kuma zafin nama. Shugaban ƙartin ya zara wata lafceciyar takobi ya kai wa sarki sara a ciki da nufin ya tsinka shi gida biyu. Kafin takobin ta dira a jikin sarki Sahibul Khairi, tuni ya goce ya yi tsallacen gefe ɗaya tamkar an janye shi da majaujawa. Gaba ɗaya ƙartin sai da suka yi mamakin wannan zafin nama da jarumtaka tashi. Shugaban 'yan fashin ya sake rugawa da gudu kan sarki Sahibul Khairi da nufin ya sake kai masa sara. Shi kuwa sai ya daka tsalle sama ya doki ƙirjinsa da ƙafa guda. Ƙarfin dukan ne ya sa shugaban ƙartin ya yi sama ya faɗo ƙasa ya baje kamar an shanya tsumma. Ko daga nan haka sai gaba ɗaya dakarun nan suka zara makamansu suka yi kan sarki Sahibul Khairi. Babu wanda ya kula da batun bawa Haluf, wanda ya buɗe baki yana kallon abin da ke faruwa cikin tsananin mamaki. Nan fakarti da sarki Sahibul Khairi suka kacame da azababben yaƙi, suna kai masa sara da suka yana gocewa, amma duk wanda ya nausa sai kaga ya zube ƙasa sumamme. Wani lokacin kuma in ya kama hannun mutum ko kafarsa sai dai ka ji ya karye bas tamkar ya karya silin. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face tsananin zafin naman sarki Sahibul Khairi da iya kauciya da zilliya. Sai da aka shafe kusan rabin sa'a yana turmutsa 'yan fashin nan, amma bai yi tunanin zara makami ba. Da makaman nasu suka dinga salar junansu, sai da gaba ɗayansu su 1000 suka zube ƙasa, daga matattu sai su mammu sai karyayyu. Shi kuwa shugaban 'yan fashin nan kirjinsa ya karye, bai iya motsawa ba bare ya samu ikon tashi. Sa'ad da bawa Halub ya ga irin wannan tsabar sadaukantaka ta mai gidansa sarki, sai ya cika da mamaki, duk da cewa ya sha jin labari a birnin Misra cewa in dai aka fita filin yaƙi sarki bai taɓa kasa samun galaba ba. An ce idan ya fusata ma yana shafe sa'a 7 yana yaƙi bai gaji ba, kuma a duk rayuwarsa bai taɓa gudu ko juyawa abokan gaba baya ba. Yayin da sarki Sahibul Khairi ya gama da dukkanin 'yan fashin, sai ya ɗauki shimfiɗarsa ya koma cikin tantinsa ya yi kwanciyarsa. Nan da nan barci ya sake kwashe shi har da minshari, tamkar bai yi wahalar komai ba. Shi kuwa bawa Halub sai idanunsa suka ƙeƙashe saboda ganin wannan masifa, har gari ya waye bai sake rintsawa ba. Wannan shine abin da ya faru ga sarki Sahibul Khairi da bawa Halub bayan sun baro birnin Misra da nufin zuwa birnin Askandariya don ɗauko gatarin sihiri. A can birnin Misra kuwa, tun sa'ad da sarki Sahibul Khairi ya sallami fadawansa akan cewa ya bar wa Galadima Aminul Has rikon ƙasa, sai gaba ɗayansu suka taru a gidan waziri Akiyanu da tsakar dare, suka shiga tattaunawa ta sirri kan yadda za su bullo wa wannan lamari. Waziri Akiyanu ne ya fara miƙewa tsaye, ya ce, ya ku 'yan majalisar birnin Misra, kun sani cewa talauci ya zauta sarkinmu har ya bazama cikin duniya neman arziki. Labari ya isar mana cewa duk duniya babu matsafi kamar boka Hamzul Azwaz, kuma babu wani mahaluki da ya taɓa shiga wannan fada tasa wadda ke can tsibirin Bahar Zelus. Amma haukan sarkinmu da tunaninsa na shirme ya yanke hukuncin zuwa can don ɗauko yariya Alfila. Ko shakka babu adalin sarki ya zo, dole ne ya halaka a kokarin shiga gidan boka Shamsul Azwaz. Kai ba ma shiga fadar boka Shamsul Azwaz ba, ai zuwa fadar sarki Barusa na birnin Askandariya ma ta fi ƙarfinsa, bare har ya shiga ya ɗauko gatarin sirrinsu. Duk abin da sarki ke takama da shi, walau jarumta ko tsafi, dakaran sarki Barusa sun ninka shi sau 10. Lallai idan ya shiga wannan fada sai ya zama gawa. Wannan bayani da na yi maku ya isa ku tabbatar da cewa sarki ya tafi kenan har abada, ba zai dawo ba a raye. Yanzu gashi muna ji muna gani ya bayar da karagarsa ga Aminul Has, mutumin da gaba ɗaya mu mun fi shi cancanta da karagar mulkin. Yanzu wata shawara kuke da ita bisa wannan lamari?
Sa'ad da waziri Akiyanu ya zauna a zancensa, sai gaba ɗaya 'yan majalisar su 7 suka yi shiru, aka rasa wanda zai ce wani abu. Daga can sai wani dattijo wai shi Kilzam ya gyara murya ya ce, juyin mulki na farar ɗaya a cikin wannan dare, ina nufin mu sa a je gidansa a kashe shi kuma a hallaka iyalansa gaba ɗaya, in ya so gobe da safe sai mu naɗa ka sarki, mu kuma ka raba mana mukamai. Waziri Akiyanu ya jinjina kai ya ce, kai ma ka zo da shawara mai kyau, amma kuma akwai matsalar kuwa ita ce gaba ɗayan jama'ar gari sun san cewa sarki ya baiwa Amirul Has riƙon gari. Idan aka waye gari aka ga an kashe shi kuma har na hau mulki, dandanan za a yi zargin cewa ni na je na sa aka kashe shi. Lallai ba za mu yi gaggawar hallaka shi ba, dole ne mu tsaya mu yi tunani da hangen nesa don kada jama'a su yi mana tawaye. Yanzu mu bari ya fara mulkin mu ga iya gudun ruwansa. Lallai na yi muku alƙawarin cewa sai na dawo mana da mulkin kama karya irin wanda muka saba da shi a da kafin hawan sarki Sahibul Hairi. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya kama gaba ɗaya 'yan majalisar suka aminta da wannan shawara ta waziri Akiyanu. Sannan taro ya watse, kowa ya tafi zuwa gidansa a sirrance. Al'amarin magajin karagar mulki kuwa wato Amirul Has sun sa'ad da sarki ya sallame shi a matsayin ya bashi riƙon ƙasa, sai ya tafi zuwa gidansa yana mai matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Ko da dawowarsa gida sai iska matarsa Shulaiba tsaye a harabar gidan tana wasa da waɗansu tsuntsaye da ke cikin keji. Tsuntsayen sun kasance 'yan ƙananan ababen sha'awa masu launin ruwan kwai. Shulaiba ta kasance kyakkyawar mace mai ƙarancin shekaru, domin bata haura 20 ba. Tun tana da shekara 9 ta auri Amirul Has, har yanzu bata taɓa samun haihuwa ba. Ko da shigowar Amirul Has cikin harabar gidan ya hango Shulaiba a cikin nishaɗi, sai ya ji ya ƙara cika da farin ciki. Kai tsaye suka nufi juna, kowannen suna murmushi. Ta tarbe shi cikin murna tana mai cewa, ya kai mijina, yau kuma wani farin ciki ne ya same mu, naga ka shigo da walwala ba kamar yadda ka saba ba a kullum. Sa'ad da Amirul Has ya ji wannan tambaya sai ya kama hannayen Shulaiba ya riƙe, sannan ya ce, ya abar ƙaunata, ki sani cewa daga yau na zama sarkin birnin Misira. Ko da jin wannan batu sai Shulaiba ta ɗauko idanunta a firgice, ta soma ja da baya, fuskarta cike da alamomin tsoro da fargaba. Ba zato ba tsammani sai idanunta suka ciko da ƙwalla, suka fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya matuƙar tayar da hankalin Amirul Has kenan. Ya matso dab da ita, ya sake riƙe hannayenta ya ce, ya ki matata, ina dalilin zubar da wannan hawaye naki? Shulaiba ta yi ajiyar zuciya ta ce, ya kai mijina, hakika ka yi ganganci kuma ka yi babban kuskure har da ka bari ka karɓi riƙon ƙasar nan a hannun sarki, domin kuwa yanzu ne za ka tara makiya masu yawan gaske ne. Rayuwarmu za ta zamo a cikin mugun haɗari, domin farautar ta za a shiga yi. Ka san irin mulkin da sarki yake a ƙasar nan, mulki ne wanda talakawa ke so, amma kuma su sarakai ba sa so. Ina tabbatar maka da cewa wannan tafiya da sarki ya yi dama ce babba ga sarakunan ƙasar nan, wacce suka samu dama don su dawo da mulkin zalunci da murɗiya. Na sani cewa kai baka da irin wannan ra'ayi, ra'ayinka irin na sarki Sahibul Hairi ne. Lallai duk yadda za su yi su ga bayanka sai sun yi. Yayin da Shulaiba ta zauna a zancenta, sai hankalin Amirul Has ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya, domin tabbas ya san cewa duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Amirul Has ya sunkuyar da kansa ƙasa yana mai tunani. Zuwa ɗan lokaci daga can kuma sai ya ɗago ya dube ta. A lokacin shi ma idanunsa sun ciko da ƙwalla. Ya ce, ya ke abar bege na dare da rana, ina son ki tuna cewa yau shekara 11 kenan da yin aurenmu, amma har yanzu ba mu samu magaji ba. Ki tuna cewa akan wannan matsala muka je wajen boka Hadimul Asir ya yi mana bincike, inda ya sanar da mu akan cewa ba za mu taɓa samun haihuwa ba face mun kwanta akan gadon sarautar ƙasar nan sau 60. Yau ga dama, don me zaki ce mu barta? Ni kan na yarda na haƙura da wannan mulkin, amma bayan cikar kwanaki 60 akan sarautar mulkin. Sa'ad da Amirul Has ya zauna a zancensa, sai hankalin Shulaiba ya ƙara da gunzuma fiye da koyaushe. Ta fashe da kuka tana mai cewa, hakika azzaluman ƙasar nan ba za su bari mai kwana 60 ba a cikin gidan sarautar ƙasar nan, face sun raba mu da rayuwarmu. Cikin tsananin tausayi Amirul Has ya sa hannu ya goge wa Shulaiba hawayenta, ya ce, ki kwantar da hankalinki a bar ƙaunata, ki tuna cewa daga yau gaba ɗaya dakarun sarki Sahibul Hairi masu tsaron lafiyarsa sun dawo ƙarƙashina. Ina nufin za su ci gaba da tsaron lafiyata kamar yadda suke tsaron tasa. Kin ga kuwa ashe babu abin da ya taɓa lafiyata. Ko da jin wannan batu sai Shulaiba ta yi yaƙi,
ta ce, haba mijina, ashe ka manta da karin maganar da ake cewa makashinka na jikinka? Ina tabbatar maka da cewa da ɗan gari akan ci gari. Su dakarun da kake takama da su, ai da su ne za a haɗa kai a ci amanarka. Yayin da Aminu Alhaz ya ji haka, sai ya yi shiru yana tunani, domin ko shakka babu haka abin yake. Bayan ɗan gajeren tunani, sai ya sake duban Shulaiba ya ce, ki tuna cewa mahaifinki shine mutumin da ya fi kowa hikima da hangen nesa a cikin birnin Misira. Kafin rasuwar mahaifinki, sai da ya zama na cewa babu abin da za a zartar face an nemi shawararsa, kuma bai taɓa bayar da gurguwar shawara ba. Hatta yaƙe-yaƙen da ake fita, an ce shine yake sanar da sarki hanyoyin da ake bi a samu nasara cikin gaggawa. A tarihin ƙasar nan, babu wanda ya fi mahaifinki sanin sirrin mutanen ƙasar da sirrin gidan sarauta. Ya ke matata, ni ka na sani cewa babu yadda za a yi barewa ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe. Yanzu wata shawara za ki bani, wacce za ta kai mu ga iya kare kanmu daga sharrin makiya har zuwa lokacin da sarki zai dawo daga wannan tafiya na damƙa masa amanarsa? Lokacin da Aminu Alhaz ya tuno mata da mahaifinta, mutumin da ake kira Abu Hakim, nan take ta shiga tunani mai zurfi. Abu Hakim ya kasance shahararren mutum a ko'ina a birnin Misira. Ya kasance mutum mai hangen nesa da kakkaifar kwakwalwa, ga tarin ilimi da basira. Sai da Abu Hakim ya shekara 60 a duniya sannan ajali ya riske shi. Abu Hakim na da tsatsauran ra'ayin rayuwa fiye da sarki, domin har ya rasu bai mallaki dukiyar da ta kai darajar dinari 10 ba. Suturarsa guda 2 ne kacal, sai takalminsa na fata guda 1, sai kuma wata sandarsa wacce duk inda ka ganshi yana tare da ita yana dogarawa, duk da kasancewarsa ba tsoho ba. Jama'a sun daɗe suna mamakin dalilin da yasa yake dogara sanda a duk sadda yake tafiya alhali bai tsufa ba. Har Abu Kasim ya rasu, babu wanda ya san dalilin da yasa yake amfani da wannan sandan. Lokacin da cutar ajali ta kama Abu Hakim, a wannan lokaci tuni matarsa ta daɗe da rasuwa, kuma ta bar masa ya guda ɗaya, wato Shulaiba. Saboda aminci da ƙaunar da ke tsakanin sarki Sahibul Hairi da Abu Hakim, sai yasa aka kawo shi cikin gidan sarauta. Ya zama na cewa shi da kansa yake jinyarsa, sannan kuma yasa aka dinga kula da Shulaiba tamkar 'yar cikinsa. Bayan kamar wata 4 da faruwar haka, sai ciwo ya ƙara tsanani. Wani yammaci, sarki Sahibul Hairi da Shulaiba na zaune a gaban Abu Hakim, sun zuba masa ido suna ƙwalla saboda ganin halin da yake ciki. Sai Abu Hakim ya dubi sarki Sahibul Hairi ya yi murmushi, sannan ya dubi Shulaiba ya fashe da kuka. Ko daga nan haka, sai hankalin sarki Sahibul Hairi ya dugunzuma, ya ce, ya kai aminin mahaifina, shin za ka iya gaya min dalilin da ya sa ka dube ni kai murmushi, amma da ka dubi Shulaiba sai ka fashe da kuka? Sa'ad da Abu Hakim ya ji wannan tambaya, sai ya gyaɗa kai, yana mai alamun cewa zai iya amsa tambayar. Cikin ƙarfin hali ya buɗe baki ya ce, ya kai wannan sarki mai adalci, zan so ka tashi kafaɗuna, ka jingina bayana a wannan gado da nake kwance, domin na ji daɗin sanar da kai abin da zai amfani rayuwarka da 'yata nan gaba. Ko da jin haka, sai sarki Sahibul Hairi ya miƙe da sauri, ya kama kafaɗun Abu Hakim, ya tashe shi zaune, ya jingina bayansa a jikin mariƙin gadon. Ko da gama hakan, sai Abu Hakim ya kira sunan Shulaiba, ya ce, taho gare ni, ya ke 'yata Shulaiba. Ta faɗa kan ƙirjinsa ya rungume ta. A lokacin duk su bin suka fashe da kuka, al'amarin da ya sa sarki cikin tsananin tausayinsu kenan. Shi ma bai san sa'ad da ya fara kuka ba. Jim kaɗan sai Abu Hakim ya dubi Shulaiba ya ce, ya ke 'yata, ki yi haƙuri, domin ciwon nan nawa ba na tashi ba ne, amma ki sani cewa ko bayan raina ba ki da wani gata. Ko da jin wannan batu, sai mamaki ya kama sarki Sahibul Hairi, ya ce, haba ya kai wannan aminin abba na, saboda me kake irin wannan furuci alhali ina raye a matsayin sarkin Misira? Abu Hakim ya ɗago kai ya dubi sarki Sahibul Hairi, a lokacin da hawaye ya subuto masa ya ce, ya kai ɗan amini na, ina mai baƙin cikin sanar da kai cewa nan gaba a wasu shekaru masu zuwa sai ka shiga wani irin mummunan hali na rashi, har ta kai cewa ba za ka iya ɗaukar nauyin kanka ba, bare ka ɗauki nauyin wani, duk da cewa kana matsayin sarki. A wannan lokaci jama'a za su guje ka, musamman fadawanka, abokanka, sauran sarakai za su kyamace ka, su rinka yi maka ba'a da isgalanci. Ka kasance mai haƙuri a duk matsayin da ka tsinci kanka, kuma ka jajirce wajen neman mafita. Amanar da zan bar maka ita ce, ga 'yata Shulaiba, lalle ka aurar da ita ga mafi soyuwa a ranka daga cikin fadawanka, wanda ka tabbatar da cewa yana ƙaunar ka 100%, kuma lalle kada ka aurar da ita lokacin da ta haura shekaru 9 a duniya.
A kuma daidai wannan gaba za mu dakata, sai a shiri na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi na sarkin saraki.